hango wani gida kuma ga dukkan alamu wannan gidan da kake gani wallahi tallahi za a samu abinci. A'a yau kwana na 13 wallahi tallahi ban ci komai ba. Alƙur'anin ubangiji ko abincin uban waya wallahi ko wani mai gidan ne na shi wallahi na dauke na cinye. Wallahi kana ganin gidan nan ka san gidan masu kuɗi ne ba za ka gani. Kaga wannan iya waya alamun shi wannan gwala in sallaba ta wani zai dauki abincin nan. Lafiya azumi. Duk azumi nake gaya ma ba ga abin da zan yi ga abin da zan yi. Yunwa ma nake ji amma ka bari sai daga murya nake yi. Ka ce kana bakin gate? To da Allah kai sauri ka shigo. Ka sauri ka shigo. Ka ga kafin karaso ma kila ma na gama cin abincin da Allah kai sauri ka shigo. Ka ci a hankali ba gida ne. Ya aka yi ne? Abin da ya man mamaki, wai abinci na fito da shi. Hajiya ta bani abinci. Amma mana. Amma. Ya hakuri ka ji ba ka jira na. Abinci kuma me abinci? To ai abin da ya man mamaki ba na gaya ma abinci ne a cikin gida ba. Na je na ɗauko bajiya ta bani na ɗauko lemu a firiji na zo na zauna saboda ba na son a takura mu a ciki amma wai ina ajiyewa wai kafin in gama waya da kai saukewa da zan yi ka ce min kana bakin gate wai hanna ne da abinci wallahi ya isa hajiya laifin ta ne kake barin wa'annan almajiran suna shigowa cikin nan na ga wani ya cin abincin wani gajiya da shi da alamun sa ba gida ne Allah me zai shigo da shi cikin gidan nan me zai shigo da alamun sa ba gida ne to me zai shigo da shi cikin gidan nan na sani to zan ma ƙarya ne abokina shigowa ta na ganya cin abincin nan amma da alamun sa ba shi ko dai hayanin da nake ji mai gadi yana yi a waje ko dai shine je da shi ba mamaki idan suka zo ƙarya suke yi kina ko dai zamu je mu ci ubansa anya ku shine anya ku shine ni ina faɗa ma ne akan zuwa gaba ko ba gaba je ko ina a gida za a gudun ma gaba wannan shi wani inda zina zuwa wuce ne ya ce shi ya kiyaye wani abu da kira kai wannan yaron yare na ma hankali